Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa cikin wannan channel mai albarka Hausa Technical. A wasu lokutan in wayoyinmu suka ɓace ko muna so mu tura wani important message haka, in wayoyinmu yana caji sai muna karɓan wayan abokinmu ko wani wanda muka sani kusa da mu, muyi login na account namu na Facebook. To bayan mun yi login sai mu manta ba za mu yi log out ba. To sai ya kasance wancan abokin namu suna bibiyan me ke tafiya a account namu na Facebook. Misali su duba chatting da kake yi da mutane da dai wasu abubuwan. To a bidiyon mu zai nuna mana yadda za ka gane in account naka na Facebook yana kan wani waya wadda ka san da shi ko wadda baka san da shi ba, ta yadda za ka fitar da wancan account ɗin ba tare da ka karɓa wancan wayan abokin naka ba. To kawai abun da za ka yi, ka danna mana subscribe kuma ka biyo mu cikin wannan bidiyo daga fari a ƙarshe. Kawai ba tare da mun bata lokaci ba, mu je mu fara mu ga ya abun zai kasance. To da fari za ka zo ne ka shiga cikin Facebook naka kamar yadda ka saba kullum. Is it Facebook Lite ne ko asalin Facebook application ne, ba matsala domin duk wanne zai iya yi ma amfani. Bayan ka shiga cikin Facebook naka, kawai abin da za ka yi, kawai za ka zo ne ka shiga filin nan digo can guda uku. Yauwa gashi nan wancan digon guda uku wadda na da nuna muku da arrow nan. Bayan ka shiga za ka yi kasa ne, ka yi kasa za ka zo ne ka shiga cikin settings. Ga settings din. Yauwa bayan ka shiga cikin settings, abin da za ka yi kasa ne. Ka yi kasa, ka yi kasa, ka yi kasa. Wow! Ina ga na manta na bari yana sama. Za mu koma sama. Yauwa filin da ya sa security and login, shi za ka zo ka shiga. Zamu dan zagaya muku shi domin kowa ya fahimta. Yauwa filin security and login nan shi za ka shiga. Bayan ka shiga cikin security and login, ga fuskan da zai nuna ma. Yauwa a ƙasa za ka ga sunan waya Itel P33 da kuma Android. A gaban Android din ya sa Port Harcourt, Nigeria. Abin da yake nufi a nan, wannan Itel P33 din yanzu haka account na Facebook yana kai. Za ka ga an rubuta active now a ƙasa. To yanzu haka account na yana kai. To a ƙasa kuma za ka ga Android. Android nan a ƙasa za ka ga Chrome. To ma'ana abin da yake nufi a nan, Facebook na yana kan Chrome na, shi ya sa ya nuna haka. In ka zo ka danna simo, duka account da Facebook naka yana kai zai nuna mana. Kaga ko Facebook na yana kan Chrome so biyu. An yi login za ka ga date din ma. 2 ga watan October nan ne na yi login akan. To in kana so ka cire kuma sai digo inda na zagaya nan ne za ka zo ka shiga. Bayan ka shiga, to misali in baka san da account din ba, that means kenan wani ne ya shiga account naka ba tare da sanin ka ba. Not you nan za ka zo ka danna. In ka danna not you nan, Facebook za su kai ka su cire ma. Facebook za su kai ka su turo ma verification code naka ta phone number ka, sai su canja ma pin. Kana canjawa zai fita wancan waya. To for example, in ka san da wayan kuma, kawai abin da za ka yi, ba za ka danna not you nan ba. Lockout nan za ka zo ka danna. Bayan ka danna lockout, kawai account din zai fita a wancan wayan. Bayan account din ya fita, to kai kam account din zai fita ba tare da ka karɓa wayansa ba. Lockout nan za ka danna yanda na zagaya muku nan. To abin da ya sa ba za mu danna ba domin mu ba mu so ne mu danna lockout din. Amma na tabbata dai kana dannawa account din zai fita. A duka nan ne muka zo ƙarshen bidiyon mu.
'Yan uwa don Allah in ka manta ka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana shi kuma ka dan taɓa mana likes da kuma ka kunna ƙararrawa ta yadda mun daura sabon bidiyo za a ringa sanar da kai. Mun gode, wassalam.